wata wannan hatsin gaba daya masu raƙuma ne suke siya, sun zo kasuwa kenan. Kaga leburorin da suka kawo nan, kaga motocin da ake kawo kayan kenan. Wato wannan duk motocin kasuwa ne, sun zo cin kasuwa ne. Wai ainihin sunan gari nake son in ji, kulli ne ko kulli ko kulli? Kulli na yana karkashin wani kamar hukuma kenan? Yana karkashin mafa ba? Na mafa. Wannan masara ne ba ko da gero? Wannan ba. Ko akwai dawa? Ga wannan wanda ake yawana ai dawa ne ko? Kaga gero din a baya, bakin ba wancan. Wannan hoton wake ne, ta waken da kan ga fulawa da mai, ga tabarma da motsa. Wata wannan koki ke sayarwa ko? Wannan lakasiran ne ba? Ga wuri kuma a gefensa. Da su barkono ba. Ai tabarakallah fa kasuwa. Ga kwali man shafawa da su mai. Wannan motan ana lodi ne ko ana sauƙiwa ne? Ana lodi ne ba ko? An ci kasuwa kenan. Tabarakallah, Allah ya sa albarka. Sakinan sa cikin kasuwa. Wayannan da ake kallo dai raƙuma ne, wato su ma sun zo cin kasuwa ne. Kagan su nan gaba ɗaya kwance. Ba su ne za su ci kasuwa, wato masu shi ne gashi nan sun sayi kaya, da alaman mutane biyu nan suna daddaure buhu, sun yi kefe ne kenan za su tafi. Ga su nan kagan su ma larabawa ne, kwarare. Ko yan Chadi ne ko yan Sudan ne, ga sun da raƙumansu. Wayannan buhuna da kake gani duk masu raƙuma ne suka siya. Gashi nan wannan fustin sun siya hatsi ne za su tafi da shi.